cewar in Allah ya yarda sai an samu mai jar hula a gwamnatin jihar Kano, mutane masu tausayi. Na yi mafarki a jihar Kano cewar wata rana za a dawo da haihuwa kyauta a jihar Kano. Na yi mafarki a jihar Kano wata rana sai an wayi gari ɗan talaka ya shiga makaranta mai daraja mai quality. Na yi mafarki a wannan jiha wata rana in Allah ya yarda sai ɗan talaka ya gama karatu ya sami aikin yi, ya rike kansa, ya rike iyalinsa, ya rike al'umma a jihar Kano. Na yi mafarki a jihar Kano wata rana da yarda Allah sai an wayi gari 'ya'yan wanda ba kowa ba sun zama kowa a jihar Kano. A wannan jiha in Allah ya yarda sai an wayi gari filaye wa'anda aka ɗiba na hukuma mutane masu daraja suke bakin ciki, wanda an wayi gari mutane masu daraja sun wayi gari suna bakin ciki. A wannan nake jawo hankalinku da cewa ku ci gaba da addu'a, kuma musamman yanzu lokaci ne na rijista. Matasa musamman wa'anda suka iya yanar gizo a yi kokari a tabbatar da cewa an yi rijista ta INEC wacce ake yi, a yi rijista ta Kwankwasiya. A nan nake son gode muku matasa. Allahu Akbar. Kaga madugu kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, yayin da mafarkinsa ke ƙoƙari ya tabbata a lokacin da ya ɗauko sabuwar jam'iyya wato mai suna NNPP mai kayan marmari, inda a yanzu wannan jam'iyya take ƙamshin ɗan goma, yadda al'umma daga sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu Najeriya suke cicirindo wajen ganin sun shiga wannan jam'iyya don neman mafita. A inda injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake takarar shugaban ƙasa a wannan sabuwar jam'iyya mai suna NNPP mai kayan marmari, sannan a jihar Kano kuma inda Abba Kabiru Yusuf yake takarar gwamna a cikin wannan jam'iyya tamu mai kayan marmari, sannan in ka dawo Kano ta tsakiya Dr. Malam Ibrahim Shekarau shi ke takarar sanata Kano ta tsakiya. Idan ka tafi Kano ta arewa AB Baffa Bichi ne yake takarar sanata a wannan yankin, sannan idan ka tafi Kano ta kudu kuma akwai Kawu Sumaila inda shi kuma shi yake takarar sanata a duk a cikin wannan jam'iyya mai kayan marmari. Sannan kada ku manta akwai 'yan majalisun tarayya da 'yan majalisun jihohi waɗanda duk an gama tantance su. Halin yanzu dai manyan jam'iyyu guda uku ne a wannan ƙasar tamu Najeriya suke takara, kuma kowanne ana sa ran za su taka rawan gani, amma ba kamar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ba, inda a jam'iyyar NNPP ɗin injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake takarar shugaban ƙasa. Idan ka tafi jam'iyyar adawa kuma wato na PDP, inda mai girma turakin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar shi yake takarar shugaban ƙasa, inda ake jira kuma a ga wanda a ga zakarar da ita wannan jam'iyya mai gwamnati wato ta APC za ta fitar da dan takara, ko wane ne Allahu a'lamu, amma dai muna jira daga nan zuwa ran Litinin insha Allahu za ku ji koma wane ne zai takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya mai suna APC mai gwamnati. Idan muka dawo matakin jiha kuma, inda injiniya Abba Kabir Yusuf shi yake takarar gwamna a cikin wannan jam'iyya mai kayan marmari, sannan a jam'iyyar APC kuma Nasiru Yusuf Gawuna shi ne yake takarar gwamna a wannan jam'iyya mai gwamnati, sannan a jam'iyyar PDP kuma a nan da jihar Kano, inda Muhammad Sani Abacha shi yake takara na gwamna a jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Ku ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin namu mai suna Kajal Hausa Films TV a ko da yaushe don samun sababbin shirye-shiryenmu, musamman abin da ya shafi harkar siyasa, tun da yanzu a gabar siyasar muke. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku sababbin labarai game da siyasar Najeriya a halin yanzu, amma kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa inda dama ma ku mana sharing don samun daman samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.